in baki sa abin da ya faru da Maryam Sanda ba sai ki tambayi labari. Maryam Sanda asali ba ita bace matansa. Ya girma a gun kawunsa. Kawunsa ya aura masa 'yar abokinsa. Tana London da zama ba taɓa ganinsa ba ta yadda aka yi auren. Saboda kawunsa babban mutum ne. Ya yi CG na custom. Ya yi Minister Defense. Ya yi Chairman PDP a lokacin. Aka yi auren. Kawun ya saya masa gida, ya saya masa mota. Kafin ta gama karatun ta zo Najeriya, every week ana biya masa ya je London wajenta har ya je mata ciki. Ita Maryam Sanda nan tana makaranta ɗaya da wannan matan. Suka haɗa jirgi zai dawo suka kulla soyayya. Soyayya ita ba ta Najeriya, kullum suna tare da Maryam a Abuja. Ya ce yana son ta da aure. Buɗan bakin Maryam sai ta ce masa sai ya sake matansa. Daɗin soyayya ya ba ta wayansa, ya buɗe namban masansa, ya sa a message ya ce ta rubuta mata shika 3 ta tura. Ta rubuta mata shika 3 ta tura mata. Ta kira shi ya ce shi ya yi. Lokacin sauran watan ta biyu ta aihu. Aka faɗa wa babansa da ya masa auren, ransa ya ɓaci baban. Ya ƙwace gidan da ya bashi, ya ƙwace motan da ya bashi, ya rabu da shi. Suka je ta kayan aure, maman Maryam ɗin ta saya masa, aka yi aure, ta saya musu gida, ta saya masa mota. To tun lokacin sai Allah ya kawo ba zaman lafiya tsakaninsu. Duk lokacin da suka yi faɗa, buɗan bakinsa takan ce ita ce ajalinsa. Ita ce ajalinsa. To dalilin ajalinsa nan kuwa, matansa ta haihu a London, sai ta mai test. A ci ta haihu, ta samu yarinya, waye. Ya yi godiya, suka yi magana mai daɗi. To shi Islam Maryam ta fi karfin san ya zo gida bincika mai waya take yi. Ta buɗe ta ga wannan conversation ɗin. Wannan conversation ɗin shi ya ɓata mata rai. Ta ce wallahi ta kashe shi. Ya yi sallar magariba zuwa isha. Ya gara ya ɓaci, ya fita daga gida ya je ke faɗa wa abokansa. Da yake ajali ranar zai mutu, abokansa kowa sai da ya ce kar ma ka kwana a gidan. Wajen mutum 3 sai da suka ce kwana a gidan, sai ya ce ba damuwa, zai je lallabe ta ba wani abu. Ya koma gida, ya lallabe ta kamar ta yadda ta shirya, ya alola, yana sallan isha, ta caccaka mai wuka. Haka ya haka. Uwar Maryam tana da pride, tana ji da kai, tana ji ita babban mutum ne a Najeriya. Baban yaron ne ce ya yafe, kar ma a je kotu, a bari kawai, shi ya yafe. Haka Allah ya yi ajalinsa. Buɗan bakin uwar Maryam sai take ce in ma bai yafe ba, tana in dai kuɗi ne za ta kashe kuɗi a Najeriya, Maryam ko prison ba za ta yi ba, balle a ce za a kashe ta. Faɗan haka da ta yi shine uban ya jawo shi. Ya yi Minister of Defense, former custom na CG na custom, chairman na PDP. To faɗa haka da ta yi sai ransa ya ɓace, ya ce to shi ba zai kashe kuɗi ba, amma sai ya sa an kashe ta. To uwar Maryam ita ta jawo Maryam wannan abu. Allah ya ji kan Maryam, in am hangin ɗinta, Allah ya yafe mata abin da ta yi. Shi kuma da ya tafi, shi ma Allah ya ji kansa. To kin ji yadda aka yi, kina maganan akan ta aka fara, kin ji dalili. Wata kuma sakayya ne ya sauka mata da aurenta, ta je ta auri wani saboda position da aka bata. Baban Maryam immigration ne na Maiduguri. Uwar Maryam a wajen cin abinci ya same ta, ya aure ta, ya maida ta makaranta, kai ta har university, ya sama mata aiki a banki. Wani babban dan PDP ya zo Maiduguri, ya ganta, ta ɓoye masa bata da aure, suka fara nema. Ya sama mata chief executive na Community Banks Commission. Bijin bai sani ba, ta taho Abuja, ta yi aure kan aure. To sakayya ne yake sauka uwar Maryam da ishara, da kuma ita ta jawo, ita ta kashe 'yarta. Allah na tuba.